don ganci ba annabi Musa lafiya wa idh qala Musa li qaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'alakum anbiya wa ja'alakum mulukan wa ataakum ma lam yuti ahadan min al'alamin wa kuma manyangi yar yar don mako langa jagala annabi mananyi foni kuyogu mana bada masaka kwata ذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء على النبي من يفوني وجعلكم ملوكا على أن يفوني من أرجك ياري نجي دو دنكا أكواجك أكو سرانا ما بنبي النبي سليمان ما وآتاكم ما لم يوتي أحدا من العالمين ناشن كوشي نمكوي كشي الأمة دنما كشي جماعة دنما توقع تغتي أغفنوا بكوي داشي النبي رمى to bu kai bana kanan kuma ma to ka daga shi annabi awu bu kai dashi al'umma patama mba dai ba falama lambu kai bace na kanan kuma ma daga te ga kirba ga yare imuni nan cin na daga cin na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga buduna ne sama kulimi na haiti shi ni ma bu kai lan up to penane ma buna buga da salaka a cin da ishi ce yo na na ranga ma bu ji salaka bunun bude gina salama kile bunun buga daga shi ni na dai ce yo ma yin ringa kile mu salaka bonon na shin yau na tabbana ga ah second kaswa kan sau 50 na ga daga shi ka buji salaka magan ce gina sala nden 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 kita salata ke ko salata asalata asalata halak balanum 50 magan ce gina sala kan cika daga sama shine na ala furiga na fi ariga na fi mana yace la sama kulimi taja na wana na ce wana annabi Musa alaihi salam ariga na fi a ce ta jambon kokwa na fi malaka jibril ga duniya da samu ni da mai wana sani ubonga ubonga bukwai na sigiratul muntahan kan miya mai nike wuri keshe na balla ma keshe kama yo keshe na an ga bukwai gini ne ki nga yo na ma da ba pempenyen kan na bukwai bu dan kan ma a cin ina yi changa ji salaka iyo a tu da ke missiona kankara don la riga na pe makai na bungu bukwai la mu a ci ci changa salaka amma na yi riga na pe miya a shi can kan miya ba fangani an ga bitikaliu don ce lenu wa ki keshe bitikaliu don pitika lo dan ki wo aljanna angaljanna angaljanna na shin korin bilal aka sana aljanna ne da uyo redin na ayo ne ki shabakin na ne mene a daga dulun kan da bulewu amma nu wadana do ata sarato uyo amma ne na sarato ko ke ta yo da ate fala ibun anda ifana fana kamar na filikin kun kan kutirin akoro kodo pap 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 so mani sangana filikin anna muhammad sallallahu alaihi wasallam bakana ni janna ne na ringa bilal yake daga sana mal janna ne ape wana tabanwa ntun sun sun panan juna li naga daga li naka yarda ga na wa oh mpanan jengu nan tema sarali itane ne ngoda makwede ko taraya munu ngoda male aman tiligewa kama na la la wala dan nkalan dan kama le na fala banyo na ban kalan panan jengu shilala wala shin la na fala banyo na la to ga daga lira kin taman da yarada kin cashin ko ga sayyidina umar mai aljanna kafala aljanna ne wa daga da falaga din ba pempene ji ga karbar na da ta ba ga falaga fanga jin gade na bala nyero abalo akai falaga ya fa aga falaji ga aga falaga aga falaga din ji ga na wa kafanga na wa sayyidina umar radiyallahu anhu eh aga falaga dan jiga ape mana ke shi shi ne na sayyidina umar ala oh annabi ma ho baki den cin ton da ga dama na wa akia dan yo ke ma mate panchi ate taba mo angale ka mo amapa na wa annabi kuma na ga na ita jo an gaji an ala barakallan nan an ape kana dini shetu na ke komna an gunu ka gwaja gujo
akina akina akopew na ka jaka soloto ni sonuma akina onyinyi nyinyi alewa amu na Abu Jahali atefoni gadaga tanga tudan don atudan ka agena mane ko pao ile daraja ne shege nama na banama unyinyi nyinyi na ka jaka latu dan akom bukwa opena mama na gadaga sinkirimu la hanura akadu wo nyinyi to ma chanka la nkamatin ga bukko dagan mana kita jidin cin na malama kwalanna na la maka majidina eto una la annabi anna aliyo kan chashin ko ma utonu ne ga daga lan nato biti mana mi anka anna biti utonu ne utonu ne mi anga biti mana ma anga mbe de baji bana jiba computer ne ma ga daga lan nato ba keshi ba da zaba mi an na dabo koy bana utonu bana man babo noni ide ti dona gaudi bana tsanan wani male man gafara utonu kan ci ga dabe ga cede wa masalul ladina yakuluna amwalul yatama inma yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira ga daga lan nato ga daga cede zan qur'an ne wan bade bana jibot kumbibi tanema ki tanene bana jena wa utonu na bana jibabo noni to annabi ga fangani gan ka alama mana ka daga lefi alle banya prada ga da kwana gusau bade ba ta fatar utonun na man malam o she na kpamme ga chuno du ku sarasana ga daga lan nato annabi nga ini ka daga ko anna bani ka ba jabare kin chashin ko ngaba sunfura mbade me ba balabala fina banye ka daga lan nato utonuni na bashin ko balabala fina banye da bana sir alkisan bana sir borima na wa mbade ni wa mbade bana dubo ba kulu ba kam na na cikin na cancin na ndo na pene mani shebe ba kulu ma daga bani ba jaza bande bani lifin ton ma daga ka ta kallan nato ka ta kallan nato ba jaza ba daga kin cashin ko ga badan miyaw ka ta ga yar yar ashi ntanko nsonsonu ba pala malaika ba alijanna ni kantanko esau mala na tanko pulima alenji gishabo yazi mana ba ma ko padi simma adafine fine fine gishabo kingoro kankar miauna uno kurunji mandende busu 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 kileba chola chola na da kileba ba shingina nama mala ba ka wudin mono na kuru kuru da musana ndensa to mala ndem ndensa da bu bongo na do ada na du shenge ki da manje ni ada ver ver ada dan tan konti en buma idan bumi o bon na dun shege to na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an wa bade ba palande ba pempen suri shabo nda fine fine ma ba palani na titi na kurumbuka na taba wato mbade ni na wa mbade mbade ba na pala ba ka halale ka baja mbade ga daga shipi bale hiye ko ai karfo tata tusun puro na bala halale kaja ndi ana kanama na babun ladama na sahaba wana bata ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga marta ko kanan kan miyan atako ngalada gamma akawun talan non ko njigan kabo safi bonyewa angusa na ko ngalada na wa ji shabo mata ci dukkan gadu bana ban wala haci mako ban wala haci na bata ban na to gamma ta kanan gadu ilada da mashi ban wala da to na wa na ba pala lada di na titi na don don ka mala halidu adila maitres mana adik ba bade ba titabani adik tono kan kuro don na sun pura mura mala to ga daga lan nato to wa bani ka ba jabare bana pala ba halale ka ba sun pura na titi na wuri maitres ndo ma to bani pigan bade ba pala ki sun sunu na titi na kuri bonoga ba palantan koy bashi bi shabo abiya ze kpama ba palanni a cikin kurun kurumbuka bani ba da zaban ne ga daga na lifi ma daga aljahannama ne ma bani ku boko bubuka no kuruma mahalan bushe mubu balone ditawa